malami a Kaduna, a Najeriya, ko ka ce Afirka ma baki ɗaya, duniya ma baki ɗaya, wanda shine Sheikh Ishaq Yunus Al-Madani. Allah maɗaukaki ya gafarta masa. Wannan malami ba mu gushewa muna ambatan kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan gudunmuwa da yi wannan al'umma. Malami ne kusan shekaru da suka gabata, shekara 15, 17 zuwa 20 baya da ta wuce, malami ne wanda sautinsa ya karaɗe jihar Kaduna, Najeriya, kai Afirka ma baki ɗaya. Malami ne wanda al'umma sun amfana da shi matuƙa ainihin, wanda daga cikin karantarwarsa ga dukkan wanda ya tasirantu zai ambata maka ya tasirantu da wato yadda da ikon Allah da kuma ladabi wanda bayi za su ga Allah mahaliccinsu, da kuma yadda da dukkanin al'amarin Allah da yake hukuntawa. Malami ne wanda cikin karantarwansa za ka samu raƙa'iq, wato jawo hankali da yake lausasa zuciya ta bawa, da kuma sanin wane ne manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, da sanin darajar shi da ƙimarsa. Malami ne mai fayyace ma al'umma gaskiya, ya nusashe su, ya faɗakar da su, sannan kuma ya jawo hankalinsu a lokacin da wasu musiba take ƙoƙarin tunkaro al'umma. Wannan malami Allah maɗaukaki ya karɓi rayuwar shi a jiya, wanda ya kasance 7 ga watan Rajab, watan 8 a wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta masa, Allah maɗaukaki ya masa rahma,